Baranda Top TV. Kauna ce cike raina ne dai, guna ma akwai zance sai dai sarayya lamura za su zama daidai. sauti banda muryar ka ba na je Ki ce walwalar raina kin ji, ba kai ba ni bayan su kaje ƙaunar kya zuciya ta zama an gurji. ta so za ka sha magani kaje ni dai kai na sa raina Ke nake so kina nan a raina, kin ji duniyar nan ban kula wata in ba ki ba. kai nake so kana nan a raina kaje duniyar nan ban kula wani in ba kai ba Zo ki karɓa gazo ba zurfa, mai taɓa ki da shi zai jarfa. Mu haɗe kai juna mai warin fa, ita ƙauna an ce ba ta sofa. Ni a raina ban san wata in ba ki ba. ba a raba mu in ba mutuwa ba kai nake so ni dai ban rufe ba masu jin mu ba sa nasara ba zuciyata ba za ta yi na'am ba ni san jin muryar wani in ba kai ba Ya zuciya ta da ke ta yi sabo na ce, kin fi mata kan sahara ne na ce, mai hamayyar alaƙar masoya ba ce. Ina ta ɗauki saura kuma sai dai sun ce, kin kasance sashi na jiki ba wai ba. yanzu mun jira mun kauce wa gargada mai zaman jira yana nan cikin gida ba na tanzara ganin birgimar guda lokacin ruwa ai ba a rashin cida so gaman jini na son ka ba karya ba Mixed golden goose. Baranda Top TV.